Kaga wani yaro ma? Salamu alaikum. Da Allah aboki na barka da. Allah. Ya kake gaisa da shi yaro ne fa bi kamata a cike tsugun na gaida mu. Ka kake irin wannan ne. Ya yi da Allah zuwa ne da Allah zaka dan kira mu wannan da ka fito. Zaka kira mu wata masoyiya ta nan gidan ne Allah. Dan ma alheri. Gidan masoyiya ta ga dake. Sama ke ka je ba. Ba mun ya gidan ku ne da ni ne zan zaka yi gani. Har wata magana da yake yi. Kai ba isa kira ka a ce ka kira wata yarinya nan gidan ba? Kai ba mun ya gidan ku ne. Kamar da ba mun ya gidan mu. Mun ya gidan namu kuma irin ka? Kai ba isa kira kai ka zo ta magana da wannan yaran ke faɗa. Sai gaura mata duwan lai. Ga gani. To ga kana ka zo ka samu mutum kana kallo na kusa sa da baka mun suna kana cin kira mai. Kai sa da baka mun suna wai baka mun suna. Gaskiya wannan yaran gida ne. Bare ma. Kai? Amma alaikum salam. Masoyiyata ka ganta nan mata to. Wai wannan yaron wai na ce wai kira mu kiyana gidan wai saboda bai dankali. Wani zai ce wai ba zai je ba. Wannan yaron Allah yake? Idan kira ma? Ita zaka kira mu mana. Me ne kake da dubun nan? Mahaifina ne. Nawa ne? Ayi lafiya. Wannan bai tsakaninmu ne ba ruwan cike dake shuru kawai. Fakul kai ki shuru da Allah ki. Nawa ne kuma? Baba. Ke yanzu ina yin ta ga ta zo? Wallahi. Ku tashi ko. Ba da Allah ka. Da so. Dan Allah ka take ka. Ku tashi ko. Ku tashi ko. Allah ka. Ba zai yi Allah ba. ka. Wallahi an samu matsalar ne. Zana dan yanzu kan yi ne saurayi. Wallahi ji ne kamar na dai tawana bane. Da na ganka ne gaba ɗaya ni sai na ji wani iri ne ka gane. Sai na ga kamar karamin yaro. Ba shasha nake ba. Irin dan soba nan ne wanda ba a rasa. Ai mu abuwa dan na rasa ta wallahi zan mutu. Wallahi ni ma ina son shi. Ka gani ko? Gida bi gare na kauye wallahi. Gida bi gare na kauye. Da gonaki uku wallahi. Sai ka je ka samu gyatun wara doye ka sa gida. Ayo.